Tuma da lawa masu sauraro daga nan mita 93.1 zangon FM Muhammad Fadil Salihu ke tare da ku a wannan zango na barka da maraice a wannan dare da agogo muke cewa karfe 11 har da minti 8. Karfe 11 da minti 8 kuma tuni kun san lokaci ne na cikin shirin soyayya ruwan zuma ba da ma harkar kwalla ba da tuni an riga da an fara. Za mu je mu dawo muna dawowa za mu tsunduma cikin shirin na soyayya ruwan zuma a wannan dare. Muhammad Fadil Salihu sunana kuma muna tare da wani babban bako matashin mawaki a cikin shirin na soyayya ruwan zuma na wannan dare wanda za ku ji shi nan ba da jimawa ba. Farin ciki soyayya an kawa lakabi, bakin ciki ta sani ciki a yau ina kuka. Farin ciki soyayya an kawa lakabi, bakin ciki ta sani ciki a yau ina da wacce nake kauna a rai ba kamar ta aguna, fara kamar zinari haka take cikin ruhina, komai inai mata domin tabbatar da so har ma kauna, amma abun ta samsam ba ni birge ta ni ta katsana, idan ta ganni ta mukar ta ga dodo ya zanyi da raina, idan na yi mata magana sai ta sanya kuka da idanta. Kalma ta soyayya ta zamo kamar zagi gunta, a rayuwa ta na manta da murmushi kan ƙaunarta, wahalhalin da na sha ban san ta yaya ba za na misalta, akan ta na bar dangi na abokanai domin santa, idanuwa na ba su ganin macen da san ba ke ce ba, ke ce kaɗai mace mai daraja da martaba kin wuce kowa. Komai idan ya shafe ni to sai ta guje shi a kaina, duk yanda kuke da ka mata zantuka na wasai ta hana, idan kana san ɓaci ranta to kai kira sunana, ni ko abin da na ce mata sai da so ne ake yin kauna, zan bar ki amma baya nufin hakan na cire ki a raina, sai dan hakan shi kin ka biɗa abin da kika so shi zai yi. Ji a raina komai daɗewa za mu gana, ki furta mai sona buri na ya cika fannin ƙauna, a duniya ba wanda ya kai ni san ki ƙarshen burina, ki je da ni, ki je da ni, kula da ni, ki kula da ni, a rayuwata ke kadai nake gani ba ni da wata sai ke. Bakin ciki ta sa da ciki a yau ina kuka. Tuma da masu sauraro barkamu da dawowa kun saurari wata fitaccen waka mai ratsa zuciya a daidai wannan lokaci, wanda ni ba me zan ce dangane da wannan waka ba, amma dai wanda ya rera ta muna tare da shi a mana cikakken bayani, shi aka yaudara ko shi yaudara za mu ji daga bakinsa.
taken wannan zuciyar ita ce zafin so, kuma ga Y Sa'id a gefe na. Malam Awwal Y Sa'id, matashin mawaki, barka da shigowa. Yawwa barkanka dai Malam Muhammad Fadil kenan. Gashi ka shigo cikin shirin soyayya ruwan zuma da kuma wasu zafafan waƙoƙi. Gaskiya ne. Ai shi lamari na soyayya yana buƙatar ƙarin ƙwarin gwiwa da wasu gudunmawa irin na kalaman mawaƙa, nazarin manazarta, karatun malamai da sauran abubuwa makamantansu wanda da su ne baki ko kuma farin shiga soyayya suke amfani har su ma suka yi wasu mataki. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan harkar. Wannan gaskiya. Kafin mu je ga irin gudunmawar da kuke bayarwa da dalilin da ya ja hankalinka ka shiga harkar waka, sai ka ba mai sauraro ɗin takaitaccen tarihinka. Da farko dai zan ce salamu alaikum ga al'ummar mabiya wannan shirin kenan, sannan kuma sai in yi wa wannan gidan rediyo mai albarka addu'a ta cewar Allah ya ƙara ɗaukaka da kuma daraja dai baki ɗaya. Amin ya rabbi. To, cikin ikon Allah yau dai ga mu a cikin shirin soyayya ruwan zuma. To alhamdulillahi wannan kaɗai nasara ce. Sannan kuma to da farko dai sunana Awwal Y Sa'id, cikakken sunana kuma shine Awwal Yusuf Sa'id. Ni dan asalin garin Kano ne. Jihar Kano. Yawwa, jihar Kano kenan. Da ke cikin tarayyar Najeriya kenan ba? Yawwa, a nan Nasarawa local government. Karamar hukumar Nasarawa. Yawwa, karamar hukumar Nasarawa. Hausawa ne. Gaskiya ne, aiku Hausawa ne. Karamar hukumar Nasarawa a nan unguwan Brigade kenan. Yawwa, to na tashi na yi makaranta ta primary a nan makaranta ana ce mata Dangana Special Primary School nan kusa da unguwar tamu dai take, a cikin ma dai take dai a takaici. Yawwa, daga nan kuma da na kammala primary sai na tafi zuwa matakin gaba, wato na secondary kenan. To sai na je commercial school Airport Road kenan, na je na junior secondary school ana. To daga nan kuma cikin ikon Allah da ke ina da wani kuduri ne na karatu a raina, to da ke makarantar ita commercial kasan suna yin iya commerce ne. To sai hakan yasa na tsallaka zuwa wata makarantar na je na yi a kammala karatun senior dina kenan. Masha Allah. Yawwa. To kafin mu tafi tarihin da ba zai kare ba, mu dawo baya idan aka fara karatu, irin aka fara karatun da aka yi gwagwarmayar da aka sha da sauran abubuwa. Gaskiya ne wannan. Lokacin shirin ka san yau kwallo ta shiga mana harka. Kwallo ta shiga harka. Y Sa'id, me ji hankalinka ka shiga harkar waka kan mu zo kan gudunmawar da kuke bayarwa? To gaskiya abin da ya ja hankali na fada harkar waka. Dalili ne kai. To a gaskiya ma dai ni dai bari baka dama, idan dalilin boye abu ne da zaka boye sai ka boye, ba ruwanka, ba dole bane sai ka sauraro. Zabi kake da shi. Ka san akwai abin da zaka iya faɗa, akwai abin da zaka iya boya. Idan kunya ta kake ji, masu sauraro sai mu daga ma kafa. In masu sauraro ne in mun fita ni sai ka ga. To masu sauraro dai zan iya cewa ba na kallon su, kuma yawwa domin su dai na shigo, kuma sannan su ne suke rike da ni, sannan kai kuma ga kanan a tare da ni. To dalilin dai gaskiya dama tun a farko da na tashi lokacin ina yaro na kasance ni mabiyin waƙoƙi ne. Domin ina ra'ayin waka sosai da sosai. A yanda nake ra'ayin waka nake dan jin waka haka sosai, har sai da ta kai ta kawo da abokanai na da wasu makusanta na haka har suna faɗa min cewa menene zai hana ni ma in fara yin waka ta wata kaina. Ni kuma a lokacin sai nake cewa ai ni ina ba zan iya ba, kaza ikon Allah, ashe dai dalili ne bai zo ba. Haka suka yi ta bani wannan shawarwarin. Ina cewa ke so mu ji kafin mu tafi wannan dogon labarin, menene dalili? Malam Muhammad Fadil, kai dai kana so dai ka ji dalilin nan da yake na. Kuma mu ban ma kayan ka to. Kar a ban min kayana ta wata waka. To dalilin dai akwai wata baiwar Allah, dan ba zan kira ta da yarinya ba. Ta girme ka ne? Bata girme ni ba, amma yanayin darajar ta a guri na
ya wuce in kira ta da cewa akwai wata yarinya. An ce da irin waɗannan kalaman kuke yaudara 'yan mata. A'a, aini ba ma na yaudara ta ne aka yi. Abin da ba a goshi ake rubuta ba. Gaskiya ne wannan. To akwai wata dai baiwar Allah. Ba sai na faɗi sunanta ba. To kai ko ya haƙuri na san abin da ciwo. Bari mu baka anan. Masu sauraro bari mu karɓi wannan sakon na tayiwa da wai sai da hankali domin na tuna masa wani abu da ya riga da ya wuce. Ungo wannan abun goge hawayen da yake buƙata. Godiya nake ka taimaka. Arewa Production. DJ Khaled on the beat. Na tantance ke kadai nake kauna a soyayya ke ido yake hanga. Na tantance kai kadai nake kauna a soyayya kai na baiwa da ka yarda ta. Da bayanan so na taho ga hubbina, ki saurara za na furta saƙona. Amince min gimbiya ki ban ƙauna, farin duba ki gare ni bebina. Ni ba na san rasa ki koda sakan ɗaya, rashin ki garan zai saka ni in sha fiya-fiya. Tauraro na wanda bai disashewa, habibi na kai kake ta haskawa, idanuna kai suke ta hangawa, da na ganka sai na dinga darawa. Ina jinka a rai da zuciya nawa, nishaɗi zan kira ka angona. So tamkar rayuwa yake ba kullum ne zai daɗi ba, sannan ba ko yaushe soke bayar da farin ciki ba, amma kuma wajibi yinsa domin sarki yake da gaba. Har gobe da yau da jibu san babu kamar shi a dukkan nahiya. Ƙaunar ki a raina ta zarce dukka farashin so na duniya. Hubbi na mallakar rayuwa ta ke ce ni na zama ke. Ba shakka kai kadai ke kore dukkanin fushi. Ke ce ke ɗeba kewar rashin mama na da na yi rashi. So ba zai zama cuta gare ni ba inda ga ka ban fushi. Kyawun lafazin ki ne ke saka na a fili in ya arashi. Kai ne tilo ka cancanci mulkin raina ba su o'o ba. Ƙaunar ka ake kira da mai ran ƙarfe ba za ta mutu ba. A raina kai ne raina. Sannin ki masarrafa ta ma'abociyar kirki, matuƙar kwairai jikina ba zan tafi in barki. Ba a tantance so ta kalamai ko shauki, ko kyauta ko kulawa ganin juna kirki. Shi so in har akwai shi zai bayyana ba haufi. Lamarin so na daban wuya ikon Allah ne. Madalla masu sauraro barkanmu da dawowa bayan dogon rashi wai sai ya haƙura zai ba mu labarin wannan abu da aka yi, amma ba dole da ma ba, kawai dai abin da yake dan taba zuciyar wai sai shine, amma yanzu ka san
tun daga an sha ruwa mai dan sanyi ga kuma yanayin sanyi zuciya an sha ruwa gaskiya kuma an rarrashe ni yanzu zan bayar. To madalla muna jin ka san masu sauraro sai su shigo su ma su baka tasu shawarar gaskiya ne, su kara ma kwarin gwiwa a fannin wakar in kana so, in kuma ta hanyar masoyiyar da ka bi ne, idan hanya har yanzu a buɗe take sai su gaya ma wasu dabaru da za ka yi wajen karasawa inda kake son zuwa, idan kuma kofa an rufe ta sai su kokarin dora ka akan wata hanya. Ka san masu sauraro ko da yaushe suna ba da gudunmawa ta hanyar akwai experience komai sun sani, akwai gogewa. To madalla muna jin ka. Yawwa to da fari dai kamar yadda na faɗa na maimaita, akwai wata baiwar Allah. Ita dai wannan baiwar Allah ta kasance cewa ta kasance kamar wata baiwa Allah ce dai wacce ta taka rawar gani a cikin rayuwata. Ta shigo rayuwata ne lokacin da ban taɓa tunani ba, babu zato babu tsammani. Rana tsaka rayuwarta ko ta shigo rayuwarka. Ka san su ƴan matan nan zuwa ake a same su wani ba kasafai ake samun ƴan mata su shiga rayuwar mutum ba. Kai za ka san maka shiga rayuwarsa kuma sai ka ce wai sun shiga rayuwarka. Anya kuwa amma muna jin ka. To ai abin shiga rayuwar juna ai abu daidai gwargwado ko kan ka ce ka shiga ko ta shiga, kun shiga rayuwar juna. To shikenan a bar shi haka. Mun shiga rayuwar juna amma dai ta shiga rayuwata. Muna jinka. Yauwa to da farko dai da na ganta sai na ji ina ra'ayinta sosai kwarai da gaske. Da na ji ina ra'ayinta lokaci zuwa lokaci dai ina zuwa in ganta. To da nake zuwa in ganta kullum har sai da ta kai da cewa ina da burin in je in faɗa mata asalin abin da yake raina, saboda duk zuwan da nake yi ina ganin ta ita bata taba kula da hakan ba, saboda ban taba zuwa na same ta ba. Kawai dai ina zuwa ne in je kawai in dan yi zagaye na in ganta, wani lokacin ma har na dauki hotonta bata sani ba, in nazo gida na ta kallon abuna. To rana an kyauta a dauki hoton mutum musamman ma mace bata sani ba, wai sai ita ba wuce gona da iri ba, ko kuma dai duk irin tarkon soyayya ne. Wallahi tallahi ka san shi tarkon soyayya idan ya kama ka ne wani lokacin baka da wata dama ta fit, baka da wani katabus, kawai hanyar da ya dora ka idan ya kama ka kai ba ai duka bai bar mu ba. Gaskiya ne. Faɗa ma na ɗauki hotonta na je ina kallo cikin ikon Allah. Wata rana kawai sai na samu wani abokina, kawai sai nake labarta masa to ni fa ga fa abin da yake faruwa da ni kaza kuma ni na kasa zuwa in same ta in je in faɗa mata. Yace min to shikenan kar in damu, insha Allahu zai yi kokari domin ganin burina ya cika. Cikin ikon Allah kawai sai je ya same ta, suka yi magana. Abun farin ciki yana mata magana kawai sai ta amince da cewa in zo. Yana zuwa da ya faɗa min aiko na yi farin ciki sosai, yau gashi wacce da nake ta kaza a kanta yau ita ce har ta amince ta ce in zo wajenta mu yi magana, kuma ta san wannan maganar ba za ta wuce ta soyayya ba. Na yi farin ciki kwarai da gaske. Kawai cikin ikon Allah kwanci tashi kawai sai ga rana ta zo wacce ta sa mana. Da muka ji gabanta, ina baka labari Malam Fadil, kuma masu sauraro suna jin ka. Kawai sai na dan tsaya a bayan wata mota, ya karasa ya tsaida ita. Yana tsaida ita kawai sai ta ce in zo. Ina karasowa gashi fa na je gurin, na kalle ta kalle ni, wallahi na kasa cewa komai. Subhanallah. Kala na kasa faɗa, nai in ɗago fuska ma na kalle ta, kawai na kasa. In ɗago kaina na kalle ta, wallahi na kasa in faɗa maka. Nai sai ka tuna min da wani labari. Cikin ikon Allah ka san me ya faru? Kawai sai na juya sai gida. Wallahi sai gida, ina zuwa ɗaki kuma kawai sai na fara irin jin daɗin nan, yau gani ni ne na tsaya a gaban wacce kaza ina ta je jin daɗi dai, ina ta jin daɗi. Ina baka labari, ina cikin jin wannan daɗin kawai sai ga abokina ya dawo, shi kuma yana dawowa kawai sai ya fara mun faɗa, kai kaza ka san da ya akai na shawo kanta, yanzu kuma gashi kaji ka kasa yi mata magana, ka kasa kaza kawai sai yake ce min to yanzu tunda ka je gabanta ka tsaya kana dariya ka
ka kasa ce mata komai, ta ce ka ƙara zuwa wajenta, ita ba ma ta ra'ayinka ma. To kuma kawai sai kuma lissafi ya canja a wannan lokacin, lissafi ya canja. Kawai na ce ya ka ta faɗa, ya ce ya ka ta faɗa. Kawai hankali na ya tashi, raina in yayi dubu a wannan ranar, wallahi ban ma iya yin bacci ba a wa'annan lokutan. Ko da yaushe kawai tunani nake, ina ta tunani, ina dan takaice ma ne fa, saboda ba labarin ba zai bani duka ba. Ko da yaushe kawai ina ta tunani, cikin ikon Allah ya ce zai ƙara tuntuɓar ta. Wallahi da ya je ya ƙara tuntuɓar ta, riƙar ya shawo kanta, amma still abin da ya faru a farko shine ya faru a ƙarshe. Wallahi sanadiyar wannan abin shine ya sa ita kuma gaba ɗaya sai ta zo ta ba ta ra'ayi na, ta tsane ni ma dai kawai dai za a ce. Ya zama na cewa to tunda wannan in ya zo guri na baya iya magana, tsoro na yake ji, to kaza to saboda haka kawai ni ba ma na ra'ayin shi ma, kawai shi kenan. Tunda ita ba dodanniya ba ce. Yawwa to shigen haka ita kuma sai take kwatanta wannan da haka, sai ta ce to tunda haka ne to ita ta matsane shi ma kawai. Subhanallah. To kaga an samu matsala kenan. Ita bata fahimci irin nau'in sanadin soyayyen ne, ba zan iya kallon fuskarta in yi mata magana ba. Ko dai tsoro kake ji? Malam Fadil. An ce rakawa ba sai da aka kama ka aka kai ka. Ka san sai ka tunar da wani labari, akwai wani bawan Allah da aka ba mu labari. Ina jin ka. Shi ma irin kusan hakan ce ta kasance. Shi ma ko? Irin ya kamu sosai, da aka je aka yi sallama sai da ya tura yaro. Tana fitowa da ta kalle shi ta ce kai ne wani da ya wadda gyara tsaye ba ce wucewa na zo yi. Kai yi kwa Allah. Wata wuce. Ashe kuna da yawa. Wancan lokacin da ake ban labarin na yi tunanin wata hikaya ce, to ga ka kai da bakinka ka gaya mu. Wallahi wannan labarin gaske ne, haka ma wani abu ne daga ciki. To masu sauraro kun ji takaitaccen labarin da Awwal Y Sa'id matashin mawaƙi shigo mana da shi a cikin shirin na soyayya ruwan zuma, kuma kofa abu da take domin ku shigo ku yi ta'aliki dangane da wannan labari. Layukan mu na waya da aka saba kira su ne dai 020644600954 da kuma 020644600955 sai 020644600956 da ma 020644600957 lambobin garshe na wannan layuka da ake kira. Layin mu na WhatsApp yana nan a buɗe, za ku yi aiki mana sako kai tsaye domin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri. Muhammad Fadil Salihu sunana da nake kasancewa tare da ku, tare da matashin mawaki Awwal Y Sa'id. Bari mu fara da wannan layi, ji me ake cewa. Mita 93.1 a zangon FM. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Barka dai, da wa muke tare? To ya koro magana kuma layin ya katse. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Abbas Kumar. To muna tare da kai. Hello. Wannan bai shirya ba. Assalamu alaikum, waya kan layi? Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Barka da dare. Kai sai kuna tare da Aminu Jibril Adam, karamar hukumar Bunkure. To Malam Aminu, kaji wannan matashin mawaƙin, kaji wani abin kunya da ya mana. Gaskiya dai Muhammad Fadil kunya wata soyayya wata zan mata ba, ayan naje zan yi abin da. Shi ne ai. Bare shi yana mawaki. To su suke ingiza mutane su kai su bar su. To ka gani, amma fi sabilillah ya je ya kasa. Ai sai isa a dinga ganin baikin mazaje. Yanzu wace shawara zaka ba mutane masu irin halinsa? Gaskiya dai na ba su shawara, idan sun je ba fa idan sun yi magana ba dukan za a koma da su za a yi ba, a ka faɗi abin da yake cikin zuciyarka. Kuma wani abu ma Malam Aminu, su fa mata suna son namiji mai ƙwarin gwiwa. To ka gani, abin da ya raba shi da waccan na tabbatar rashin ƙwarin gwiwa ne. Saboda yau babban barka da zuwa. To muna godiya kwarai da gaske. Amin ya rabi. Mita 93.1 zangon yafi. Wa alaikum salam, da muke tare. Yawa kana tare da Baba Kabara. To Baba Kabara muna tare da kai. Gaskiya na dadanta mai bisa wannan yanayi da ya shiga cikin soyayya. Allah sarki. Sai na ji uwa ni ba sa kuka. Amma dai abin da ya ba mu kunya gaskiya. Wallahi Allah. Kuma kafin ya fita zan yi kokari in hada mai kayan san bashi ya tafi da ita. To muna godiya Baba Kabara. Mita 93.1 zangon FM. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da muke tare.
To Muhammad kai tsaye suna na Salihu Yaro na kira waya daga cikin Murtala unguwar Gabas. To babana muna tare da kai. To gaskiya ne Muhammad ni wato gaskiya yau wallahi labarin nan ma kunya nake ji Muhammad. Ni kaina haka kaga ba ma na son kallon shi. Kaga ba na cikin wannan studio amma yanayin yadda yake bada labarin nayi kunya ta kama sosai wallahi Muhammad. Dan Allah ka gaya mai ya daure ya karbo mu dan ya dade da bada mu. Ai dan wallahi wannan ma shine abin da ya shigo da ni Muhammad jinjina da fatan alkhairi Salihu Yaro to muna godiya babana fatan za a huta lafiya mita 93.1 zango gefe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mama fadar ku da dare. Barka dai da wa muke tare. Sunan Awul mai caji. To malam Awul muna tare. Kiran ku da garin tsame mai barba anan karamar hukumar Rogo. To madalla. Amma da fatu da wannan labarin nayi ni ba kada na yadda ta dariya ma sannan kafin kira. Sai dariya ma ya baka. Yi wallahi saboda gaskiya wannan yanayin nayi da ya shiga. Ko abokina da taba shiga kala. Ashe dai masu irin wannan halin da yawa. Yi wallahi. To su yan baiwa za a kira su ko kuma ragwayen maza a soyayya? Wallahi zuciya ce ba ta ɗaukar ƙarfin soyayya da za su faɗa. Zuciya ta sai wato karfin injin su bai kai su dauki abin da aka dora musu. Kwarjini da musu a gaban budurwa. Subhanallah. Sai da sai da zai wallahi da bana ban labarin ni wa haka na dade ina. To Allah ya raba bawa da wahala. Amin. Muna godiya mita 93.1 zangon FM. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi da wa muke tare. Saifullahi Sharukan daga Kurna. To ga ka ji sunan shi fa Saifullahi Shar. Kai dai da kaji ka shiru ka sha ka san inda ya samu asali. Ni gaskiya ina ganin an yi wannan ba sai an sauke mai labarin Laila Majnun ba kuwa. Kafa nawa? Sai dai a same shi yana bacci a ta biya mai a saman kanshi. Gaskiya ne. Ina ganin gila ko sai an mai haka. To amma dai ka san amma ai shi Laila Majnun tafiyar da idan wannan ya dauki hanya matsala za a samu. A'a to ai ba dole misali irin ya samu jajircewa. To ba wai sai ya irin abin da suka yi. Ka san shi Laila Majnun shine fa yana tafiya akan raƙumi. Sai ya ga wani kare yana irin zaro harshen nan yana jin kamar kishirwa ya tsaya aka yanka raƙumin aka bashi jini ya sha. Saboda karin yayi kama da wani kare da ya taba gani a wani kusa da garin Sulaila ba karen garin Sulaila bane kare ne da ya kama da karen garin Sulaila. Gaskiya a samu asalin labarin Laila din na iya wanda na sani an yi akwai inda yanzu ka ka guso wani ai da ke kasan kisoshin da yawa na Majnun Laila yana da yawa kaga shi ma wannan irin karfin zuciya zai samu karfin zuciya daga wannan sashi da ka karantu. To muna godiya kwarai da gaske. Da gode sosai. Mita 93.1 a zangon FM. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Alhaji Abbarada. To muna tare da kai Alhajin Allah. To gaskiya ni ma dai abin da ya shigo da ni ban fiye neman layi a wannan shirin ba amma yau dai ta kama. Ran maza ya ɓaci. Wallahi da ya shi. Ba komai. Ya ɗauki hanyar gyarawa yanzu idan ma ina jin kamar an ce an ko an sa rana ne ko ya wani tsohon labari ne da aka bayar. Abin mamakin ai wai har da kuka wai. Abin zafin soyayya ne ya fi karfinsa ya kona shi da yawa. To ai ba ya soyayya ba. Kuma ya je ya kasa wani abu ya kasa katabus. Allah dai sauka. Muna godiya malam. Mita 93.1 a zangon yafi bari mu daga wannan layin kafin mu koma sakonni. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi da muke tare. Da muke tare? To muna tare da kai malam Shamsu. To ni wannan labari ko yanzu wannan ne aka yi ko kuma can baya ne? A ya dan kwana biyu. A to da sauki. Allah Ubangiji ya kiya gaba. Amin muna godiya kwarai da gaske ba sauraro da haka ne zamu dawo gare ku domin mu ji daga sakonnin da aka turo ta layukanmu na WhatsApp da kuma shafin Facebook. Muhammad Fadil Salihu ke tare da kuwa zangon barka da marice na wannan dare agogonmu na cewa karfe 11:06 tare da matashin mawaki Awwal Y Sa'id wanda muke tattaunawa da shi a cikin shirin na soyayya ruwan zuma na wannan dare. Mun saurari sharhi da tsokacin masu sauraro a layukanmu na waya bari leka shafin WhatsApp a daidai wannan lokaci lamba da ita ce 0908 7 1 2 6 7
15. Wannan malamin ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah Fadil, fatan alkhairi, muna tare da ku daga Bahari Yaro Kuya can Ikarar jihar Kaduna. Ya ce ina miƙa saƙon gaisuwa ga abokanan aiki. A hannu guda wannan malamin ya ce assalam, ina muku fatan alkhairi, ina yi wa babban bako fatan nasara da fatan zai koma gida lafiya, idan Allah ya ba da lambar sa. Sunan shi Binazir Gayawa mai Arsenal. To kai kaga akwai kalubale tukun da ka ba da wasu za a faɗa. Wannan malamin ya ce salam Muhammad Fadil, wallahi ni ma irin wannan ta taba faruwa da ni, saboda na je wajen wata yarinya da na tura gidansu sai aka ce ga ta nan, amma tana fitowa sai cewa ta yi kaiwa kake nema. Wai sai abin ya ɗaure mai kai sosai. To dama tana sana'ar kunshi, sai cewa yayi to wai to ko kunshi za a yi wa za ki yi wa yayasa, wai kunshi za ki yi wa yayata daga Aminu Maliya. To muna godiya Malam Aminu Maliya da wannan sako. Wannan malamin ya ce assalam Fadil, ina muku fatan alkhairi, Khalid Abdullahi Gyaranya, da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya kwarai da gaske, inda wannan malamin ya ce salam Fadil da babban bako, sunana mai Barcelona daga garin Ringimawa Kumbotso. Ka san Barcelona ai dole su shigo. A dole su shigo ai. Jamila ta yi bari. Gaskiya. Dan jaji bari ba. Yace tabbas mawaki mai tarihin soyayya ya ba mu kunya. To kaji kai ma ƙarshe ba dai kadai nake jin kunyan nan ba. Yace a matsayin ku na taurari a wannan bangaren, me yasa haka ta faru? Gaskiya dai akwai bukata a sake ɗaura ɗamara a tunkari dukkan irin kalubalen da zai bijiro a wannan harkar a nan gaba. Da fatan dai za ku tashi lafiya. To muna godiya kwarai da gaske, inda wannan malamin ya ce assalamu alaikum Muhammad Fadil, fatan alkhairi a gare ku. Ya ce wannan labarin ya yi matukar bani dariya, daga Murtala Mamuda can jihar Zamfara. Wannan malamin ku ya ce assalamu, barka da warhaka. Ya ce a satin nan ya ce na yi budurwa kuma ina ganin kamar ya dace kenan, yana son ta gaskiya. To wannan sakon da ya bi fito yadda ya kamata ba, ya yi amfani da wasu harufa da ni bana tunanin akwai su a yaren Hausa. Wannan malamin ya ce salam, fatan alkhairi a gare ku. Gaskiya shawarar da zan bashi da masu hali irin nasa, ita fa soyayya ɗayan biyu ne, ko a soka ko akasin haka. Komai za ka yi da ƙwarin gwiwa. Daga Zaradin Lawan Magasawa. Kaga wata shawara kyauta, ko ka so ko a soka, ko a soka ko a ƙika. Wannan shine shawarar da aka baka. Ke kaɗai na sa ruhina, ba kamar kike ce tawa 'yar gata na.
san akwai wani bature na kasar yankin Birtaniya din can da yake wata magana akan wannan harkar soyayya, sai yake cewa in love as in war hesitation is dead. Yace ai ita a soyayya ai kamar yaƙi ne, da zarar kai shakku ko kwanto ka raba ɗaya biyu to sunan ka gawa. Gaskiya kaga kai abin da ya faru da kai kenan kwarai. ka je sai ka ji kamar ba za ka iya ba, haka abin yake. kuma ta zo ka bata mata rai ta tafi ta rabu da kai. Kaga masu hali irin naka sai su in dai har da gasken ake, ko kuma dai dama lokacin ɗage kai lokacin ka bai kai ba. Irin soyayya nan ce ta samari da ake yi ta bata lokaci ko? Wannan dan takaitaccen labari ne da baka. Aka ce za a fito da shi da yawa, akwai abubuwa ka sake. Yawa akwai agoguwa. To wannan malamin ya ce assalamu alaikum, ina wa malam Awwal barka da zuwa tashar Hausa Zalla kuma ina muku fatan alkhairi. Ya ce malam Awwal a matsayinka na namiji bai kamata haka ta kasance da kai ba. Ya ce da fatan za ku tashi lafiya a cewar Mansur Sani unguwar Taiki Karaye. To kafin mu karasa karanta sakonnin, bari mu dan je mu kara shakatawa da wata wakar ta malam Awwal ko ya gama hucewa kafin mu dawo masu sauraro, wanda ma suka ji kunya ko kuma abin ya dan ba su dariya sa dan nishadan su dan sarara. Da zarar mun dawo sai mu karkare shirin tare da Awwal Wais da kuma ni Muhammad Fadil Salihu. Production. DJ Khaled on the beat. Ki fahimce ni ƙaunar ki ce rainawa da zuciyata, in yi alƙawari ba za ki bar ni ba, kin zamto jinina. Ka fahimce ni, ka ji ni so ra'ayi ne ya fi daidai, yanzu ga zaɓi na shi ya zama abin ƙauna a gona. Abun kure lissafin so da ƙauna ni da ke shugabar mata, tausasa ni ki furta zancen da zuci take burin shi yar gata. Magana har ta yi ƙarfi da baiko a tsakaninmu da ita, ni na yi mata duk ɗawainiya har ta yi masters kan karatun ta kanta ce mini na yi domin muradina in share kukanta. Yanzu saura 'yan watanni ki ce mini a'a ba za na jure ba. An san muni da ke har ma ana mana lakabi ne da 'yan baiwa. Yanzu rana tsaka ya zaki bar ni ta yaya zan yi juruwa. So yake sa ai farin ciki kuma yana sa ai bakin ciki. Gani yau ya sa ni koma irin ta bakin karfe munafiki. Da amini na kun yaudare na amana ta wa kunkaci. Yanzu faɗin duniya wanda abin yarda sai dai mahaifa. Alaji kan iyayena. Kai mini uzuri ka bar fushi ba wai ƙaunar ka ce bamba. Tun da fara a zuciya shi nake bege ba kai ba ɗan baba. Lokacin da na baka saƙon wasiƙar so ne shi na ce ka ba. Kai fa ka zaci kai na ce har ka furta min sona ka ban ki ba. Ban san ya zan yi ba, dai bayani ka fahimce ni kai gaba. Tun da shi ma ya amince yana sona ƙauna ta bai ki ba. Afuwa ka yi mini ƙauna ta bai ki ba. Haka so yake da yana ban nishaɗi, yau ya sa ni kuka. Tsananin so ne ya yawa a raina duk ya sa na hauka. Lamarin so na da ban haushi a zuciya sakan kuka. Lamarin so na da ban haushi a zuciya sakan kuka. A kwana a tashi zaki na dama tabbas zaki dawowa. Domin mai sanki babu tamkar na a faɗin duniya duba.
madalla masu sauraro barkamu da dawowa. Wannan waka ta motsa ni wai Said. Wannan waka ta motsa ni kamar ba kai ne mai wancan labarin ba. Wannan wakar da aka gama saurara sai ta zo daidai da wani labari da wani ma'abocin wannan shiri ya turo, wanda yake kamar neman shawara ne tare da neman fatan alkhairi ga abokanan sauraron wannan shiri da ma masu gabatarwa. Sai dai sunan shi Amir, ya ce matashi ne mai neman na kansa da kuma fafutukar neman na aure. Yana da budurwa wanda sun saba da juna tun kafin ya isa yin aure, ma'ana tun kafin karfinsa ya kai suka fara soyayya. Kafin ya shirya aure yana santa kuma tana santa. Yan uwansa da yan uwanta duk sun san shi. Lokacin da ya shirya sai ya sanar da magabata, yi magana gemu da gemu a zo a yi na neman aure. Ce to sai mahaifiyar shi yaron sai ta kira yarinyar tunda suna gaisawa, ta ce ta gaya wa iyayenta cewa za a zo gaisuwa, irin gaisuwa da roƙon iri ake cewa ko. Sai ta kuma yarinya sai ta sami kakarta sai take gaya mata gashi. To magana da za ta fito dai daga manyan a takaice, ba sai mun karanta dogon labarin da aka turo ba tunda na karanta shi. Sai ake cewa kamar irin an yi alkawari, an yi kamar an ba da ita ladan gona ake cewa ko an yi wani alkawari irin abubuwa suna faruwa kwanan nan. Ire-iren labaran nan sai shi shigo mana a cikin wannan shiri, wanda yarinya ba tare da sanin ta ba sai a ce an bayar da ita. Wallahi. To ita kuma kaga ta je ta gina rayuwarta ko ta gina zuciyarta akan wata soyayya ta daban, sai kuma gashi a zo a bata wani wanda ba ma ta san da shi ba. To kakar da ta ce mata an ba da ita, kuma ta goma ta gaya wa mahaifiyarta. A lokacin suna tare da kanwar ta ita kanwar mahaifiyarta ta sai take cewa idan tana so za ta bashi, ko kuma shi idan yana so za a bashi yarta kenan, ita waccan za dai a fanshe masa wannan din da ya rasa, amma babu alamar ko za a maiwa da shi wannan bawan Allah wanda ya turo da wannan sakon, ba za a bashi waccan yarinyar da yake so ba, amma dai za a canja masa, amma za a bashi. To ai ina shi kuma ya ce baya jin zai iya auren wata idan ba waccan wacce yake so ba. Shi ma dai ta irin taka ce yayi zurfi a ciki. Ya ce har yanzu suna tare, sannan bata san wanda aka bata ba, kuma har yanzu ita ma ya san tana san shi. To shine yake so a bashi shawara akan wannan lamari, ya ci gaba da kula ta ne ko kuma dai kawai ya haƙura ya yanke alaka da ita. Kafin mu je ga masu sauraro, ga ka a cikin wannan shiri. Gaskiya ne. Ban san wace irin shawara zaka bashi ba. To a takaice dai shawarar da zan baka, ka san dole ita soyayya, musamman irin wannan wacce kai bayaninta, aba ce wacce ta riga da ta yi zurfi kuma ta yi tasiri a zuciyoyinku sosai. To amma kuma akwai abin da yake iya dakatar da soyayya, wato iyaye kenan. A wannan bangaren iyaye dole za a bar tasirinsu ya amfani ne, kada a yi ƙoƙarin bijire musu. A takaice dai abin da nake so in ce, ita shi ya yi haƙuri, ita ma ta yi haƙuri, ta bi umarnin iyayenta. Sannan shi kuma zaɓin da iyayen nata suka mai, idan ya ga zai iya amsa, idan kuma ya ga ba zai iya haɗa ta da wata ba, to sai ya ɗauki haƙuri, saboda wannan haƙurin shi ne zai zama masa riba gare shi kuma gare ta. Saboda da an yi yunƙurin yin wani abu saɓanin haka, magana ake ta iyaye. Saboda haka a taimaka a yi haƙuri, a taimaka a yi haƙuri. To Malam Amir, ya bashi wacce ta fita. Ka ji abin da Malam Awwal Y Sa'id, ko kuma mu cire mai rawanin malinta na harkar soyayya, saboda tunda na yadda shi ka ba da mu a wancan gurin. Ban sani ba ko dai zaka karɓo mu a nan gaba. Ga masu sauraro nan suna ta kiran mu ta layukan waya. Bari mu karbi layi ɗaya biyu kafin mu sallama. Mita 93.1 a zangon FM waya kan layi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kai tsaye kana magana da Sadiq ya wala tudun wada ban fai maji daɗin yan midiya. To a gurguje Malam Sadiq, maji daɗin mu. Abokina dai ba zan ce ya bada ni ba, saboda hakan tana faruwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wanda zaka ji ya ce wai so ya cika mai baki, bai haɗu da shi ba. Allah Malam. Wallahi ya sa a ran shi ma ya ganta ya gudu. To ni ban ji na furta ba, zuwa nake kawai sai an kalli gaban gidan. Kai. Kuma in ji a raina zan ji daɗi. Hawla wala. Ba aikin yi ya rasa ba.
wallahi kawai ka san menene ni kawai abin da na kalla ba Allah da na gani wallahi ni kwatankwacin irin sunanta na jama'a an faɗa to ai ranar kawai ka gama burge to amma ka gani abin da nake so in ƙara ba shawara a lokacin akwai abubuwan da ya ƙara a kaina gaskiya sai na je na goge akan soyayya to da na goge akan soyayya kuma ƙarshe na zo muka yi soyayya kuma har Allah ya sa ba ita na aura ba kuma na zo na auri wadda ni ma nake so haka ita rayuwa take amma ni abin da nake ƙara gaya wanda suke kira suke cewa kaza a'a kar ka bari ka cika baki a soyayya gaskiya ne wannan karan da Allah in ka cika baki a soyayya to wallahi shi ya ma ya ganta to ni kallon gidan ma nake ka yi ta majaluni Laila kawai in je in kalli gidan in ji daɗi a raina kuma aiki na zan kulle shaguna na mutane suna ka tsaya ba sai an kallo gidan masoyiya sannan za a ci gaba da aiki rike halin da yake guturin wada ban sai maji daɗi a jiya ta ci lafiya. To Malam Sadiq muna godiya sai tuna min da wata kissa ta wancan bawan Allah. Ka san ai Qais ibn al-Mulawwa shine cikakken sunan Majnun Laila. Kwarai kuwa. Akwai wata kissarsa da yake cewa da ake faɗa wanda yana tafiya a cikin gari sai je sumbaci wancan bangon. Sai je sumbaci wancan. Sai ake masa kallon mahaukaci ake kallon wanda ya zauce ake dan me zai sai ke gaya masa ai ba ka san garin a nan ne garin su Laila kuma a nan garin aka raba shi da Laila ta tafi sai ke cewa ai ba yana sumbata bangon garin da aka lalata masa zuciyarsa bane aka karya masa zuciyarsa a'a yana sumbata bangon ne saboda wacce ta taba zama a gidan kaji ba ta cikin gidan saboda wacce ta taba zama a cikin gidan shine yake sumbata bangon gaskiya an tambaye shi an ce kaza ya ce a'a ba yana son garin bane ko yana jin daɗin zaman ka lakin hubbu man sakana diyara saboda kaunar wanda ya zauna a gidan shine saka shi wannan sumbata boko to kaji wannan bawan Allah shi ma zuwa yake kalli gidan kawai ni akwai wani da ya taba gaya min cewa shi a unguwarsu wata da suka taba soyayya da ita ƙara buɗe kofar gidansu shine sauti mafi jin daɗi a lokacin rayuwa a wancan lokacin a rayuwarsa da yake ji kofa kawai a kama ta yi kawai shi in aka ji wannan an sallame shi ka san fa Malam Muhammad Fadil akwai fa wani abu fa ka san ita soyayyan nan da kake gani har yau mutane suna ta faɗin soyayya amma mutanen da suka yi gamo da ita asalin zahirin soyayya wallahi ina faɗa maka 'yan ƙalilan ne da yawa ba santa ba. Akwai wani a cikin shirin nan da ya taba gaya mana cewa wai a nan da yankin da muke babu wata magana babu wani abu da ake kira soyayya gaskiya wai sabo da shakuwa ne kawai anan ni ma na taɓa faɗin irin wannan mita 93.1 a zangon yafiyan waya kan layi. Wa alaikum salamu alaikum da aluke tare wa alaikum salam Imaman Fadil Salihu a gurguje suna na ya haya ɗaukin nan ta a gurguje kuma na kira ku kai sai daga nan kofar kudubin kuri. To alhamdulillah wannan maudu'i da kuke tattaunawa. Hakikanin gaskiya ni ma ina goyon bayan wancan ɗan na da ya sauka daga layi. Domin ni kaina na taɓa tsintar kaina a cikin irin wannan yanayi. Allahu akbar. Wallahi al'azimu ni duk abin da ya jibanci rayuwar budurwa ta ma na gan shi suna ji daɗi a raina. Tawa. Ko kalar kayanta na gani ko kalar hijabanta ko mai sunanta ko bangon gidansu kai duk abin da ya jibance ta ko yan uwan ka ji wani bawan Allah ni me yasa wai in aka shigo sai a dinga tuna min da labarai a nan da muke zaune da za akwai wani da ya tashi shi idan ana magana ko yara ne idan yana raba alawa idan aka ce wannan sunanta wance in sunansa daya to sai ya lillinka mata sannan zai bata soyayya kenan. Ban sauraro duba da yin lokaci haka za mu haƙura a cikin wannan shiri mu tattara namu ya namu musallami awwal waisa da ya koma gida duba da yanayi na dare da kuma sanyi da ma yanayi lokaci abokin aiki wanda ya riga da ya cin mana kasan wasu na lokaci abokin gaba kuma sai dai mu kira shi abokin aiki kwarai kuwa. Masu sauraro kamar yadda aka saba kamar kullun kamar kowane dare a cikin shirin na soyayya ruwan zuma kafin mu karkare mu kan yi addu'ar fatan alkhairi da samun nasara a rayuwa amma ban sani ba ko kana da wani sako na karshe a cikin shirin. Sako na dai na karshe wasu yan harfai ne ko kuma in ce wasu yan kananun maganganu
to bari in sama sauti don su fi daɗin fita. Gaskiya ne wannan. To maganganun dai ba wasu bane ba, ga mai buƙatar waƙoƙi na ne zai iya shiga kan channel ɗina na YouTube kenan ko Audiomack, zai iya rubuta Awwal Y Sa'id. Idan ya rubuta Awwal Y Sa'id zai ga waƙoƙin a wannan lokacin. To madalla, muna godiya. Madalla masu sauraro, da haka ne kuma ka zo ga a ƙarshen shirin soyayya ruwan zuma na wannan dare. Muhammad Fadil Salihu sunana, a madadin kowa da kowa da ya dafa wajen kammaluwar wannan zango na barka da maraice, da ma abokanan aikin da aka kawo sharhi na gasar wasan Premier mako na 11 tare da su. Masu sauraro, Muhammad Fadil Salihu ke cewa mu kwana lafiya. Assalamu alaikum soyayya ya gwanata mai sona. Aminu alaikum ni farin ciki na sirrin raina. Ke ce a dukkan sassan jikina da rai har da jinina. Sasalin kaunar kai kama zuciya na dan aljanna. Zan zauna tare da ke gwana ke na mafansar raina. Sahibi kyakkyawa kai na mallakawa dukkan kaina. Zan zamo bawa a gare ki in kyautata miki mai sona. Ni zan murna da farin cikin ka mai haskaka ruhina. Ta kun ka sai ta zanyi in har kina gefe guna. Zan kwana fuskar ka gaban samar kauna an kalaman soyayya na gare ki zan furtawa kyakkyawa. Kalaman soyayya na gare ka zan furtawa masoyi kyakkyawa. Tabbas rai shi ne rayuwa, kin ji autar 'yan mata. Amma ƙaunar ki abuna ta fiye raina 'yar gata. Yanda na yi imani mutuwa in akai ba dawowa, haka na yi imani ƙaunar ki ba za ta kushe raina. Zo ki bani zumar ƙauna na sha na warke duk ciwo na. Ke ce a cikin raina ba za na canza babar sona. mai suna Saroniya, a kyau zubi tsari kin zarce mata na Indiya. Lafazi sarewa tawi sikin fi zinariya, a kyan ganitawa kin zarce kogi habibiya. Dukan sikin bisu ke ce na ambata jarumata, ina ƙara sanki ke ce kike mulkin zuciyata. Ina sanki ina ƙara sanki